So kamar yadda kuke gani nan a cikin account ina, ina da dala 1,067 wanda kimanin naira miliyan 1,300 da wani abu a kuɗin Najeriya, wanda kawai zan zo nan yanda aka saka withdraw ɗin nan, bayan na zo nan yanda aka saka withdraw nan zan saka quantity na kuɗin da nake so in cire, so dala 1,000 da wannan. So a nan wajen zan saka wallet address wanda nake so na tura kuɗina a cikinsa. Kamar yadda kuke gani bayan nayi pasting kawai zan danna submit. So guys, in this video na samu muku wani website wanda za ka yi trading kana samun profit a cikinsa, wanda kamar yadda na nuna muku a farkon wannan bidiyon na yi making kuɗi over $1,000 a cikin wannan platform. So idan ku biyo ni a cikin wannan bidiyo zan nuna muku kuma yadda za ku fara making wannan kuɗi a cikin wannan platform ɗin. Wannan website ɗin abin da ake a cikinsa shine trading, da ka yi trading ka yi making profit a cikinsa. So kar ku ji na ce profit za ka ce maybe baka da ilimi akan trading ko baka san ya ake ba. No, ko da baka san ya ake trading ba, baka da ilimi akan trading, idan dai ka tsaya ka kalli wannan bidiyon ka bi way ɗin da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon, za tabbatar muku insha Allah za ka fara making kuɗi a cikin wannan platform ɗin da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon, wanda bai da buƙatan wai kana da ilimin trading ko ka san risk management da dai sauran wasu abubuwa na trading. A'a, ko da ba ka san wa'innan ba, idan dai ka tsaya ka bi way ɗin da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon, na tabbatar muku kai ma za ka fara making profit a cikin wannan website ɗin. So abin da kawai kake da buƙata shine ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, kar ka yi skipping na wannan bidiyon, saboda idan kai skipping ɗinsa za ka iya missing na wani point wanda yake da muhimmanci. So don haka ka daure ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Abin da nake roƙo daga wajen ku kuma shine ku danna min alamar subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku yi share ɗinsa domin 'yan uwa da yawa su amfana, saboda wannan platform ɗin ana making kuɗi a cikin su sosai da sosai. So akwai link da na ajiye a description na wannan bidiyon, ko kuma ku duba comment section da farko za ku ga wannan link. So bayan ka danna wannan link ɗin zai kawo ka wannan wajen kamar yadda kuke gani. So zai kawo mu yanzu za mu yi creating na account a cikin wannan website ɗin. So da fari da aka zo nan yanda aka saka register ɗin nan kamar yadda kuke gani a nan wajen. So bayan ka zo nan yanda aka saka register za ka saka email ɗinka, enter your email. So za ka saka email ɗinka, so kamar yadda kuke gani nan sa nawa shi nan kamar yadda kuke gani. Bayan ka saka so bayan ka saka email ɗinka, nan akwai inda aka saka referral code ɗin nan. So wannan code ɗin da kuke gani a kan screen ɗin shi za ku saka a wajen. So bayan ka saka referral code ɗinka, nan za ka saka next ɗin nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka saka next, gashi nan wajen da su ce maka sun tura maka da email a cikin account ɗinka. So kamar yadda kuke gani za ka je ka duba, za ku ga sun tura da wani code a cikin email ɗinka. So za ka zo ka saka wannan code ɗin da suka tura maka. So after ka saka wannan code ɗin, a nan wajen da ka yi set a password. So nan za ka yi creating password kamar yadda kuke gani, za ka saka abin da ba za ka manta ba, za ka yi creating na password ɗinka. So after ka gama creating na password ɗinka ka yi komai, so dai kawo ka kamar haka. Wannan shine interface na wannan website ɗin kamar yadda kuke gani. So za ku gani a nan wajen ga sama yadda aka saka calculator, invite, coffee trading, sauransu ne. So kamar yadda kuke gani a nan wajen, wanda idan na zo nan wajen account ɗina, so kamar yadda kuke gani gashi nan yadda aka saka Wisontek kamar a sama yadda kuke gani gashi nan total asset na da dala 1,067. So yanzu abin da za mu yi, wanda zan iya withdraw ɗinsa ko yanzu. So yanzu abin da za mu yi shine idan muka dawo home za ku gani. So kamar yadda kuke gani a nan wajen ga top trade na yanda aka saka top trade kamar yadda kuke gani gashi nan BTC, ga nan kuma color prediction. So yanzu abin da za mu yi shine za mu tafi kan wannan color prediction nan. So before ka yi wannan kuma, da farko kana da buƙatar ka yi saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin. So kafin ka fara trading kamar yadda kuka sani na faɗa muku, dole da ka saka kuɗi. So yanda da ka yi saka kuɗi kuma, za ka dawo wajen da aka saka asset ɗin nan kamar yadda kuke gani, home kenan. So za ka zo nan ga yanda aka saka recharge ɗin nan. So za ka danna yanda aka saka recharge kamar yadda kuke gani. So a nan za ka zaɓi amount na kuɗin da kake so ka saka, wanda minimum kamar yadda kuke gani gashi nan a nan minimum $5 ne za ka wannan. So yanzu za ka yi select naka zaɓi na wannan da kake so. So let's say mu ce za mu yi saka $10. So bayan ka zo nan wajen nan ga wannan nan da suka bayar a nan wajen, gashi nan za ka je ka tura
TRC USDT Tron 20. So kamar yadda kuke gani ga link nan sun saka a nan wajen na wallet address wanda zaka tura wannan kuɗin ko kuma ka yi scan na QR code. So zaka je ka saka, so yanzu zamu yi copy na link ɗin nan kamar yadda kuke gani, zamu je mu tura wannan $10 ɗin. So yanzu zaka tura, so kamar yadda kuke gani gashi nan a nan wajen da ka shigo cikin wannan ɗinka ko Binance ko Bybit ko KuCoin. So nan gashi nan ne na shigo cikin KuCoin ɗina. So yanzu zaka tura wannan 20 wannan ɗin. So kamar yadda kuke gani nan zaka saka deposit. Oh sorry. So zamu zo nan wajen asset kamar yadda kuke gani, sorry zamu zo nan zamu tura ne, ba za mu saka a cikin wannan ɗin ba. So zaka zo nan wajen asset ɗin nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka zo nan wajen asset ga yanayin da aka saka transfer ɗin nan kamar yadda kuke gani. So zamu shiga wannan coin exchanger ne, so maybe ko naka Binance ne ko Bybit. So duka dai transfer zamu yi na 10 USDT. Shi nan, so yanzu bari ya ɗan gama search. So after ya gama searching kamar yadda kuke gani a nan wajen, so zamu saka amount na kuɗin da muke so mu tura. So kamar yadda kuke gani $10 ne. So bari na wannan. So a nan dai da mu saka, so kamar yadda kuke gani yanzu babu wannan enough wannan a cikin wannan ɗina. So amma dai kana sakawa ba wani wahala wajen transfer ɗin kamar yadda kuka gani. So idan muka yi selecting na USD gashi nan kawai zaka saka amount na wannan da kake so ka saka. Bayan ka saka amount zaka danna confirm ɗin nan, ko kana da confirm zaka yi transfer. Da ka yi transfer automatically za su ɗaura maka wannan ɗinka a cikin account ɗinka. So kamar yadda kuke gani bayan ka yi adin kuɗi, so the next thing kuma shine yanzu yanda ake cire kuɗi shi ma bari na nuna muku. So a nan gefen ga yanda aka saka withdraw ɗin nan, so zaka danna a kansa. Nan da ka saka amount na kuɗin da kake so ka cire. So kamar yadda kuke gani gashi nan na da dala 1,067. So let's say mu ce za mu cire shi duka. So bayan ka saka a nan wajen da aka yi pasting na wallet address ɗinka. So kamar yadda kuke gani, okay, so za mu yi pasting na wallet address. So kamar yadda kuke gani wannan shine wallet address ɗina. So ina yin pasting kawai dan na submit ina submit, kuɗi na zai sauka a cikin KuCoin account ina. So yanzu ban so na yi withdraw saboda akwai abin da nake so na yi da wannan ɗin. So kamar yadda kuke gani bayan ka saka kuɗinka already ka yi recharge na account ɗinka. So kamar yadda kuke gani nan da mu zo ga nan yadda aka saka top trade ɗin nan bayan mun dawo home. So gashi nan na BTC ga nan kuma na Cloud Prediction. So akwai wannan da mu shiga. So yanzu bari mu shiga na Cloud Prediction saboda shine inda mutum zai yi wannan saboda sun sauƙaƙa wa mutum yanda zai yi making. Da mu yi trading ne da Colo amma kun gane. So yanzu za mu shiga kansa haka. So bayan mun shiga kansa haka za ku ga wannan ɗinsa ya buɗe kamar haka. So kar ku damu, wannan ɗan nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. So let's say bari mu yi back. So to abin da kawai da ka yi bayan ka shigo za ka zo akwai signal channel da dan ajiye muku link ɗinsa a description na wannan bidiyon. So za mu zo yadda za ka yi amfani da shi shine, so kamar yadda kuke gani gashi nan wanda wannan wasu ƙwararru ne wanda suka saba, su suke ba da signal akan wani colo ya kamata mutum ya yi trade. Kun gane, da mu yi wannan na trade ne. So kamar yadda kuke gani yanzu muka shigo a nan wajen gashi nan an saka trade rate. Ga nan yadda aka saka trade ɗin ne aka saka rate. Yanzu mu yi trading na rate na kalan ja kenan. So kamar yadda kuke gani, so yanzu za mu dawo cikin website ɗin. Bayan mun dawo za mu shiga Cloud Prediction nan. So kamar yadda kuke gani nan za mu yi selecting na rate. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi selecting na rate. To nan sai mu zo mu saka quantity ɗin kuɗin da za mu yi trade da shi. So let's say mu ce $10. So kamar yadda kuke gani, okay, to time ya canza, bari na je in sake dubawa ko an sake ba da wani update. So yawwa, so sun ce yanzu dai kalar red ne. So a nan za mu saka trade. So bayan ya nuna mana haka, so nan za mu saka trade. Yawwa,
So za mu ɗan jira shi. So gashi nan a nan sama gashi nan yana tafiya. Za mu jira shi na 1 minute haka. So ga time ɗin yana tafiya yanzu bari mu jira shi ya gama mu gani. Yauwa so ga time ɗin nan yanzu yana ƙarewa bari mu gani. Da kuke gani gashi nan yanzu sun sa mana trade green. So yanzu za mu dawo ciki. Za mu zaɓi nan color green. Color ɗin green. So bayan mun yi selecting na color ɗin green yanzu za mu zo mu saka na adadin kuɗin da muke so mu yi trade. So let's say mu ce $10. So bari mu jira time ya ƙarasa wannan. So yanzu za mu danna trade. Sai mu danna trading. So order yanzu za mu jira shi na wannan mintuna kamar minti ɗaya kenan. So yanzu bari mu jira shi. Yauwa to yanzu bari mu jira shi ya gama mu gani. Na sa mun samu profit. So wanda mun yi trade a biyu duka mun yi lose. So yanzu bari mu sake komawa channel ɗin mu duba signal. So gashi nan yanzu sun ce mu trade na green win. Za mu yi winning. So bari mu zo kan green. So green za mu yi wannan a kansa sai nan mu saka quantity. So bari na yi na $10 mu gani. Trading. Oh da ajina. Yanzu za mu jira shi. Yauwa so kamar yadda kuke gani gashi na wannan mun samu $19. So haka abin yake. So yanzu bari mu sake komawa wajen signal ɗin mu gani. So gashi nan ma sun sake ce mana mu sake trade na green, wanda shi da ku ga nan akwai inda result ɗin nan gashi nan win, wanda wannan wasu wanda suka yi wannan ne suke ba da free signal. So gashi nan sun yi trade na green yayi win. Nan ma green win. So idan muka dawo sama, so nan ga yanda aka saka red nan kuma. So kamar yadda kuke gani result kuma lost. Ba a yi nasara ba kenan. So kun ga ba za mu yi trade ɗinsa ba. So nan ma gashi nan green win. So haka za ku na gani. So idan kuka zo duba wannan ɗin kuna duba wajen result ɗin nan ku ga me suka bayar a result ɗin before ku yi trade. So nan yanzu gashi nan sun ce mana green shi ma win. So za mu iya zuwa mu yi trade na green kenan. So za mu zo mu sake selecting na green. But amma before mu yi bari mu sake duba wannan ko an yi turo da wani update. So za mu iya trade yanzu na green again. So wannan shine hanyar da mutum zai samu kuɗi a cikin wannan website ɗin kamar da kuke gani. But amma this is not a financial advice. Wannan research ɗina ne. So before ka yi investing na kuɗin ka kai ma za ka iya zuwa ka yi naka research ɗin game da wannan website ɗin. But this is my research. So abin da kuke idan kuma kana da wani tambaya ko ƙarin bayani, idan ka dawo wajen access ɗin nan ga nan wani button nan a nan kamar yadda kuke gani. So za ka yi clicking a kansa. Idan ka yi clicking ga nan online CS, so ga WhatsApp ɗinsu ga channel ɗinsu. So idan kana da wani tambaya ko ƙarin bayani za ka iya zuwa ka musu magana directly. So idan akwai wani problem da kake fuskanta za ka iya zuwa ka musu magana directly. Haka za ka iya join na channel ɗinsu domin kana samun update akai-akai. Kamar yadda na gaya muku in dai kana da wani problem ga WhatsApp ɗinsu ga online CS duka za ka iya musu feedback akan problem ɗinka. Su kuma za su maka fixing na wannan problem ɗin da kake da shi. So da haka in akwai mai wani matsala ko akwai abin da baka gane ba za ka iya musu magana ta can wajen za su yi wannan ɗin
problem ɗinka. Haka ga wajen news nan za ka na ganin wani labarai da wannan. Haka kuma still za ka iya making kuɗi a cikin wannan website ɗin ko da ba ka da kuɗin da za ka yi trading ta hanyar invite wato gayyatar friends ɗinka. Kun gane, za ka gayyaci abokinka, duk wanda ka gayyata za ka samu commission wanda kamar yadda kuke gani a bottom nan a sama ga yanda aka saka invite. Idan muka shigo su kun gani ga nan a ƙasa yanda aka saka invitation link ɗin nan, so za ka copy na invitation link ɗinka. So duk wanda ka gayyato ya shigo cikin wannan website ɗin ya yi register, su kuma za su baka wani commission. So da haka za ka iya zuwa ka gayyaci mutane da yawa wanda idan ka gayyace su ko ta wayannan ma za ka iya samun kuɗin da kai ma za ka fara trading a cikin wannan website ɗin ka fara making kuɗi kamar yadda nuna muku. Idan ka gayyaci wani ya yi sign up ya yi wannan su ma da a baka wani commission. Kun gane ai. So za ka iya copy na link ɗinka ka je ka gayyaci friends ɗinka da abokanka da duk wani wanda ka sani kai ma ka haɗa team ɗinka. So kun gane ai. Ina mai zo ƙarshe idan kana da wani tambaya ko ƙarin bayani za ka iya mun a comment section na wannan bidiyon. Sa'annan kar ku manta ku yi like ma wannan bidiyon, ku yi share ɗinsa. And this is not a financial advice, saboda wannan ni ma research ɗina ne. So kai ma before ka yi wani investing za ka iya zuwa kai naka research ɗin ka wannan kafin ka yi investing. So this is my research. So kai ma za ka iya zuwa kai naka research ɗin ka saka abin da ko da ka yi losing ɗinsa normal ne. Thank you.